Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Zan yi bayani yadda ake saving contact kamar yadda mutum ya yi joinin contact kenan aka turo file bai san yadda zai yi saving ɗin contact ɗin da ke cikin file ɗin ba. To shi ne ga waɗanda ba su san yadda ake saving contact ɗin ba ko ta amfani da file ɗin, kamar da kuke gani yanzu ya yi downloading directly. Idan da kin taɓa wannan da kin taɓa shi faɗin da aka taɓa zai downloading. Idan an yi downloading zai kuma kamar haka, ya baki wannan alamar arrow na sharing. To idan ya buɗe za ki taɓa shi file ɗin, idan kika taɓa zai nuna miki option kamar haka cewa daga wani app kike so ki amfani ki saving ɗin. Idan kika yi selecting duk wanda kike so, wannan da kuka ya zaɓa na saman alama ne na phone contact cewa direct zuwa cikin waya suka yi. Wannan kuma na gefen contact ɗin ɗaya na Google contact ne, in kuma phonics ɗin za ka yi amfani a matsayin kamar file zai kasance kamar da kuka an sa text reader. A haka zai duk wanda kake hanyar da kake ra'ayin kai saving ɗin haka za ka zaɓa. Kamar da kuke gani na fi so ya je direct zuwa Gmail account ɗin, sai na zaɓi Google contact na zaɓa. Wanda kuke ganin ga account ɗin da nake da suna a Google gaba ɗaya, sai in zaɓi wanda nake so su kasance a ciki, ko kuma ƙarshe ga yanan sun sa device a cikin waya kake so ya kasance. In kuma wani account kike so ki sanya kike so ki adin yanzu, sai ki adin ɗin shi. Kuma da kuke gani ga wanda nake so in yi saving contact ɗin a ciki, wannan na farkon mai 78 zaki ga a nan sama yana downloading, gashi nan yana important. Da ya gama gaba ɗaya zai rubuta cewa ya gama, kuma yadda kuke gani gashi nan ya nuna download completed. Kenan contact ɗinki sun shiga inda kika zaɓa. Fatan mun fahimta.